in tambaye ki ana tambaya farko abin da lokacin ana tambaya ni da ce soyayya muka yi. Tambaya ta gaba da nake so na yi maka shine kwanakin baya ka yi magana a ci fara ban amsa tambaya ta tafuna sai ki zo zan iya baka amsar nan sai daga baya ba ni amsa tambaya ta so kai a tunaninka saboda soyayyar da muka yi zai sa ba da amsa ba abinda na tambaye ki ce soyayya muka yi ko kuwa idan baki amsan wannan tambayi ba zan kyale ki wuce amma za a samu tambaya ɗaya ni ma da ba zan amsa miki ba ni ma zan wuce ka kin yadda zan na amsa a'a me kika ce kai magana soyayya muka yi nace yawa to ci gaba da tambayar ki kin ga kin ba kanki amsa